Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu biyan mu a wannan channel ta Arabiya TV. Barka sai kasancewa da ku a cikin sabon darasi. Idan ba ku manta ba, muna a cikin darasin nahwu wadih, inda a cikin shi mun fara magana akan harful mudari'a, wato harfan nan guda 4 na harfan mudari'i waɗanda ke farawa da su. Insha Allah a yau za mu ci gaba daga inda muka dakata. Sai dai kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel ta Arabiya TV, ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all domin sabukan darussan mu da zarar mun ɗora su akan wannan channel din. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya akan nunun, yau kuma insha Allah za mu tashi akan ya'un. Ya'un ɗaya ce daga cikin harful mudari'a wadda ana amfani da ya'un domin a mayar da kalma fi'ili mudari'i, amma idan wanda ake magana nan baya a gurin ko kuma jam'i ne na mutanen da ba sa wurin. Misali kamar mu ce third person singular ko kuma plural. Misali idan nace yashrabul ma, yana shan ruwa, kaga wanda nake maganar baya gurin kenan. Ko in ce akul urz, yana cin shinkafa, ko kuma in ce yabi'ul laham, yana sayar da nama. Duka za ka ga cewa wanda nake maganar baya gurin dai. Sai ko kuma yajibu su'al, yana karɓa tambaya, ko kuma yanamu fil bait, yana bacci a cikin gida ko kuma a cikin ɗaki. Duka idan ka duba za ka ga cewa kalmomi ne na wanda baya na. Ko ya saba ila suk, yana zuwa kasuwa. To haka ake ƙara ya'un, ana amfani da ita a farkon kalma domin ba wanda baya nan fi'ili mudari. Sai kalmar ta'un. Kalmar ta'un ana amfani da ita ga mace ko kuma kai da nake magana da kai, wato second person kenan. Ana amfani da ita ga mufradi da kuma jam'i. Haka zalika ita ma akan fara ta a farkon kalma. Misali idan nace tanzuru ilal bait, tana dubi zuwa ga gida, ko kuma in ce ta'kulul laham, ina iya cewa kai kana cin nama, ko kuma taqbahul bint, yarinya tana yin girki. Kaga yakan shafi mace kuma yakan shafi namiji. Ko in ce tatajammalul bint, yarinya tana kwalliya, ko kuma tatanazzaful thawb, yarinya ko kuma tana tsarkake tuwafi. Ta'kulur radifa, tana cin biredi. Duka kaga me ana amfani da ita ga namiji da mace. Sai a ƙara ta'un a farkon kalmar, sai a mayar da ita fi'ili mudari. Misali idan zan mayar da ita jam'i, sai in ce ta'kuluna ko in ce tashrabuna. Kaga kenan na mayar da ita fi'ili mudari. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan darasin. Kada ka manta, idan kana da tambaya ko wani ƙarin haske da kake da shi, ka gaya mana ta comment, domin hakan shine zai ba da damar mu kawo muku irin darussan da kuke da bukata da su. Sannan idan kana bukatar shiga group ɗinmu na WhatsApp, ka diba a description na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewa tare da mu.